da kallo inna lillahi wa inna ah mallam ya kace ma miko ya aka na rantsi da Allah yanzu na ga ɗan wuta me ɗan wuta ina gani yanzu na ga ɗan wuta wallahi kanka ɗaya kwa ah kai na ɗaya mana ko ka gani da kai bi ne kanka kace wallahi ɗan wuta na gani yanzu ɗan wuta ko ɗan wuta ɗan wuta oh me kace wallahi annaba ya ga